Hello aboki na albashirin ka ta min dankali. Matarka dai na gani a gidan gala heti karewa take. Inna ma amuru. Sai aka yi auren gabaki daya dan Allah. Shi zan ce ka sake ta baka aure kanwata ka ki. Bari ba ka ji waka da aka kunna mata hirawa take bari ka ji waka. Kun karo bolin? Ka fahimci kwazance na dokar ka da yanka Ka ji ba? To munafiki ba shi bane ba matarsa ce. Sai ki ce min ke ce yaushe ne mai taliya? Taliya uwaka? Allah ya baki hakuri. A tsaya kakka kashe waya. A ina zan samu wannan waka da ka sa mai daɗi haka? Idan kina buƙatar waka nan ki hawo YouTube ki rubuta Aliyu mai data anan zaki samu wakar. Ina hawa YouTube rubuta Aliyu mai data? Nagode ni ma nagode. Ai bikin kanwata ma kwanan nan za a yi. Zan gayyato shi ya zo ya mana waka. Allah ya saba jinki ya sake ki. A gidan uwaka? A huce haka. Lafa.